أونية ابن القيم يكي تواك كامرأة بغي لا ترضى بزوج واحد كامر كارو وشي باتا يداد نمجد يا يو تلا تارد وانا ين أنجما تلا تارد وانت بوبا تلا تارد وانت ين أنجما تلا تارد وانت سلكي قوما زامني قوما وانا يزوي يتفي وانا يزوي يتفي وانا يزوي يتفي حكا كوي كيني أكي وجينيا وترى ناسي أوتي تقبنك أنا وانا جينيا وانا يكي توا بيتب سماني wannan tsumman na gaban mota yana da kadawa yana da muhimmanci bai ce sai dai sauka daga mulki sai shi tsumman nan yana da muhimmanci yace da idan aka taho shi ma ana gayar da shi bai san abin da talakawa suke ji ba dan ya ja AC ana cewa sannu shi dai bakin sa yake gani yana motsi baya jin kalmar sannu din yace sai da ya sauka shi ma wata rana suna layi kawai sai masu jinin nan suka taho tsumma da kada fil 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 yace su ma aka samu a layi aka kada muka yi nan wani zai wuce mu ma jiya an kada wani mun wuce to shi ma wannan haka wata rana za a kada shi waɗansu kuma su wuce haka duniyar take fa don haka idan ka gane wannan kana da mulki sai ka yi adalci sai ka ji tsoron Allah sai ka tabbatar da gaskiya sawa'un mulki na siyasa mulki na sarauta da rawani ranka ya daɗe Allahn gwabaro mulki na jiniya mulki na menene kana da kuɗi sai ka bi Allah da kuɗinka to sai ka ji daɗi a nan wurin ɗan kaɗan ka je sai ka ji babban daɗi a duniya amma babban daɗi a nan a lahira kai.